Annabi ne abin yabo gun Allahu baya shi ni na bi ka shugaba baban Zara Fadima. Ni na bi ka shugaba baban Zara Fadima. Ni na bi ka shugaba baban Zara Fadima. Annabi ne abin yabo gun Allahu baya shi ni na bi ka shugaba baban Zara Fadima. Annabi ne abin yabo gun Allahu baya shi ni na bi ka shugaba baban Zara Fadima. Ya Rabbi samawati Allah dai abin biya. Ka san dukkanin nufin da ni nika yi a zuciya. Ban dafa yi ka tallafa mini in yi ta ba wuya, domin shi abin nufa Ahmadu da Hamza ba ahali yan gidansa ba a sahabin rasuli ne gungu na zo na sallama. Annabi ne abin yabo gun Allahu baya shi ni na bi ka shugaba baban Zara Fadima. Kudubul makatum shehu Tijjani Habibu ne, Jilani da Barhama in yasu maso rasuli ne. Kowa da nashi yake takama gwaninmu namu ne. Mu ɗeba ɗahir baba da shehu Salisu duba uwa uba har kanne gare ku mun ka sallama. Annabi ne abin yabo gun Allahu baya shi ni na bi ka shugaba baban Zara Fadima. Ni na bi ka shugaba Ahmadu da Sayyidi. Sanda nake rasuli ya da amin ni maddadi. Nema na ya zamo kai nika yi wa tanadi. Ciwo na yawan raka buri na waya cika don kai ne ka haskaka labbai ka rasulallah Allah kai ya girmama. Annabi ne abin yabo gun Allahu baya shi ni na bi ka shugaba baban Zara Fadima. Baitoci nake so na yo a gurin mukarrami, ganaci yana ta dina kuma babu ilimi, amma kuma yin ya zamto a gare ni lazimi. Rabbi ka bani tallafi cikin yabansa in tafi, mai kai baya korafi ya nurin lahi habibullah uba ga Fadima. Annabi ne abin yabo gun Allahu baya shi ni na bi ka shugaba baban Zara Fadima. Kai aikin ya taho ashe, da yan uwana mu rike kar mu sake mu gurgushe. Salatin ma'aiki mu rike fa kawai mu nannashe. Amsa kiran ilahu ne yin hidimar habibu ne, kuma hasken gare mu ne. Allahumma salli ala annabi mai rahama. Annabi ne abin yabo gun Allahu baya shi ni na bi ka shugaba baban Zara Fadima. Ya mai ceton mu a ranar da muke a firgice, ranar da kowa ke nafsi a haukace. Nan ne za a gane waye annaba a takaice. Mai cetonmu ne fashi zai nema a bashi shi, kowa ya fake da shi to zai samu rahamar annabi babu tsangwama. Annabi ne abin yabo gun Allahu baya shi ni na bi ka shugaba baban Zara Fadima. Abin yabo gun Allahu baya shi ni na bi ka shugaba baban Zara Fadima. Mai tabiyar cikar iza haske dukka naka ne, mai tausai da kyautatawa haƙuri halinka ne, mai girma da rahama annabi shi karimu ne. Yaban shi dole ne mu yi shi ɗaya mun kara a yi, kuma kowanne yanayi muna ce cikin hidimar annabi dai musallama. Sannu cikakke daga Allah Mahamudu baya kai, sannu isasshe daga Allah waye kama da kai. sannu ma'aikin Allah rasulu dole gai da kai
Dan gatan ilahu ne duk mun san shi, namu ne san shi gare mu haku ne, mu ba makin duk mai kaunar ɗaha shugaba. Annabi ne abin yabo gun Allahu ba ya shi, ni na bi ka shugaba baban Zara Fadima. Ya annabi amin afuwa domin mu karrima, Nana Zahara Ubatula mamar mu Fadima, domin ahali da sahabbanka masu karama.